Batu, sai ka gaya mun kawai na haƙura. Haba Sahina, me abun ɓacin rai ga wagga Batu? Wanda na ga makocina ya yi, haka nika yi. Amma Batu ɗaya da shi ka rage mi. Ki haɗa mi, wace rana shi ka dace na turo manya su zo kan wagga Batu, amrina da ke. Ni ina yi maka wani magana. Sannan kai kuma kana kamun wani magana daban. Awo! Za ka siya min motan kafin bikin ku ko kuwa? Awo! An haɗo lehenga cikin sabuwar mota ne ka sako shi. Shikenan. Sai a kawo lefan mu gani ba sai na yadda ba tukunna. Za a kawo lefan? At! A haba sahiya. Biba. Kimin nasiha. Dinki fannin sarki mata ta kudu in ban amure ki ba wallahi ni ka fadawa cikin garari wallahi ni ka fadawa cikin garari kada ki dauken ban san me nake ba mana. Ya za ki zo na sa miki injin mutane kawai za ki zo ki ce za ki ɗau mota. Kai haƙuri mana. Yanzu wallahi sauri nake zan je gurin biki. Kuma ba zan iya tafiya a ƙafa ba. Kai haƙuri don Allah gobe sai ka zo ka anshi kuɗin injin ka. Ba magana gyara kuɗin gyara na nake miki ba. Magana injin mutane da kika sa na ɗora miki. Shi nake miki magana ba za ki fitar da motar nan ba sai kin ba su kuɗin su. Kai haƙuri ka kuma fi sabilillahi sai ka ce wa muka fara mu'amala. Wannan daban. Haƙuri mana. Wallahi zan kawo ma wallahi sai kin bani kuɗin zaki fitar da motar nan daga nan wallahi biki nake so in tafi kuma zan yi rana ka san goma zan yi tafiya a ƙasa kya ma san a me zaki gaske wannan daban wallahi zan baka wallahi ne wallahi ba za ki fita da shi ba sai kin bani akwai kuɗi kuna buga na kusa buga ko kaje ba wani zai ce mamman ɗan da riga kana ka ba kada ka ba kware kuwa me yake faruwa ka tambaye ta ya gari lafiya ne haɗa kuɗin wannan banzan wallahi mota ta ne na samu gyara wurin shi to injina ne ya samu matsala sai na ce ɗaura min inji gobe da safe ya je karɓi kaga wai shine ku zai bani mota kai ina mota tana cikin gareji ka ba ta motar kai waye kai din da kake wannan magana ni uwa ka ce ni za ka kalla ka ce waye ni kai ka san ni kuwa dan gaske kenan ai kudin za ka cire ka ba sai in san kai din wani ne a ma shi kenan na mota da muka zo da ita a bata kawai mu kullum kai kuma ungo ɗau motar da muka zo da ita ɗaya akwai wani duka ba shi kudin injin uwarkar za ka saya ka je ka saya sai ka cire injinka ka je ka ɗauki mota ka kawo min ita har gida nufiyaci shi kenan ke ni kuma an sa a kawo mun mota alhaji karka hawa daidai ta samu ko gyaran haka yake ka ina sarkin mota kirawo shi kana ka je kangon nan ka ɗauko mota na nan wajen kan rake kasa su kashi uku ki bani kashi biyu ki dau kashi daya ban gane ba billahi lazi in baki kasa ba za ta tashi da ke kasa iska kuma sai ma an rama kura ne ta rungunan
kuɗi kuna buga naku ku buga ku kashe ba wani shege. Kaga mai kiris da dabora mai arna 1000 musulmai 10 tamar akwai kuɗi kuna buga naku ku buga ku kashe ba wani shege. Na safi na ikon Allah in Allah da sai te karo da gidan nan. Ka burge ni nawa. Kun gama shi yake kira ni. Hello? No, baki fahimcan ba ne. Ba ina nufin a duk lokacin da nake son ganin ki sai kike son gani na sai na ganki bane. Ba haka bane. Ai kina da uzurruka. To amma ni abin da yake kona min rai wata 2 da haduwa kuma an fi. Amma ki ba da dama a zo gidanku a magana aure. Kai me yasa ne magana ka in ka fara inda ka san sai ka ce wani yaki? To dan wata 2 menene wata 2? Me akai wata 2? Ka gafa. Yin aure a hannuna yake. A lokacin da na ga dama zan yi. Kuma idan har na tashi yin aure zan ma magana. Kuma ni zan sa ranar aure na. Me isa kike yawo da hankali na? Kaga. Kin san na son ki fa. Kaga ka san me nake so da kai? Yanzu na zo nan gurin ƙawata ne. Hello. Safina kenan. Ina tunanin da ke kika na a matsayin ƴar uwa a wajen ki. Haka ne. To amma sau da yawa nakan baki shawarwari ba ki ɗauka me yasa? Ka gani ko? Ka kwashe mu gaba ɗaya ka kwashe ni gaba ɗaya ka kai yarinyar nan sai wulaƙanci take mutane. Kamata ba mun ba ta mota ba. Ki fatina da ƙudurinki a zuciyanki na cewar kina da burin hawa babban mota. Burinki bai cika ba sai da kika haɗu da ɗan gaske. Duk tarin samarin nan da kike da su ba wanda ya ƙwara guda ɗaya da ya ɗauko kinin mota ya mallaka muke ci yau naki ne. Sai haɗuwar ki da ɗan gaske. Haka ne. Safina, yanzu dai zaɓi ya rage naki. Shi dai mai kuɗi ko ba a so shi don Allah ba, a so shi don abin hannunsa. To na gode kawata. Zan tafi. Shikenan. Idan kuma ta dawo ki gaishe ta. Shikenan zai yi. To da muka ɗauki mota muka bata kai ina me kake tunani sanda aka ɗauki da aka bata an bata dan a siyo zuciyarta ne. Kakakin ta buku da tsari idanuwa zuciya ta baka dan a samu alikan a gurin ta. Kace ba za a haka ba ai ta zakara muka yi sai mun kwakwalo suna hankali zai kwanta. Haka ne? Haka ne. To giwa na waiwaye ne. Mutumiyar yau za su shigo. Su magajiya sun ce su 6 ni 3 kai 3. Abokin iskanci na baya guda 3. Ina zuwa yi. Yaya ne kai? Me ka gani? To Allah baka ga wani wanda mai sallama da ni? Ni ne nan nake sallama. Ye? Ni ne nan. Ye? Na zo wajen wannan cikan ne. Waya kake siyarwa ko aksiri? Ba askir nake siyarwa kuma ba gyaran waya nake ba. Wani doka ne wani babban mutum ne hamshaki mai mutunci ike nema na. A haka ka raina ni ne. A'a mara mutane mutuncin ɗauke ka haka. Na kasa ko babban riga da ciki da hula. Ka raina wannan kayan. To wace irin gace yana kenan? Kuma ba ƙaramin mai kuɗi ne zai wannan shigar. Haka. Ba a nan ake sai da su. Ai to. Sai mun yi oda Kaduna. Ko da wani ku? Kasuwan bacci wajen Yusuf Gas. Nan ne
ke kamun na wannan kayan. Allah sarki. Shi ya yake haɗu mana su. Duk wani gayen da yana so ya yi kolabu sai ya haɗa da shi. Wato kai a gidan makwatan ma ina ta zubowa kai a haukan naka ma ba duka bane inda ake sa'a kenan. To ya magana ta tsaya. A hakan ka baro ɗorayi ko da wanau? Me ka ɗauke ni? Mahaukaci. A yaro. Yi waje. Ka kore ni? An kore ka sai ko faɗa maka mari. Ba ta kai ga mari. Jika. Ka. Dan banta. Ma'ada. Yaro. No. Ka cin min mutunci. A gidanku ne shigo ban Allah. Ai sai ka ce da babbar magana ka zo. Yanzu me abin yi? Ka yarda ke ne. Haba. Yanzu wayannan kayan ni da za ka dubutawa da sai ka samo min irin su mi anko. Kai ma za ka yi kwala ba? Wallahi zan yi dozin inda za ka samu su sun fi ɗari kullum sai na saka su. Hands down. Allah sarki. Wannan ba ka ga uwawuna ya fito ba? Yo kai ka rufe. Ya ta zama taka na gaya maka. In dai ni na haife ta. Abu ya kwanta da zo. Na kan ne wannan. To ba kuma. To ka shirya ko baka shirya in ka shirya ma na shirye da kai. To in baka shirya ba ma na shirye da kai. Shikenan. Ta zama taka. Ka bani. Allah na ba. Ai amarya ba ta laifi. Abin da yake faruwa tun daga ranar biki akwai baki da zamu daga kasashen waje. Ɗauki ba daɗi za a dinga yi da kuɗaɗe a kame hotel ɗin garin nan kaf sai an ga abin da ya naɗe gudu naɗe. Gaba ɗaya ke nan tsakani. Alƙur'an ba don komai ba don mai gida ya faranta miki. Ka ce za a yi baƙi manyan kenan. A'a za a yi su mangal su rahamaniya su Atiku Abubakar duk kina samar ɗinsa ne za su zo gurin biki. Gaba ɗaya. Kuma shidimon bikin da za a yi a gurin in aka saki kiɗa ko mutum yana bacci sai ya tahi da rawa. Ko mutum yana bacci sai ya tahi da rawa. Ai ta macen dansi za a yi in a kabari kace aka yi kiɗan dandi to sai ka je ka fito kana hanwan miƙewa za ka yi. Amin. Wani na waga. Me? Wallahi ni nan haɗi. Alhaji tambayina wallahi sai duk fati ya mutu da ku. Wallahi sai duk fati ya mutu da ku. Tun da ba hukuci kake wallahi. Ashe ki amince amana. Wai ba an ce an kulle asibitin mahaukata nan wannan bane ne? Ka sani ko an buɗe sabo? Awo. Wallahi kin ci amana ta wallahi. Ni kai wani irin mutum ne? Na tattan mutum, kwala fatattan mutum. Nina ba a saka ka tafi mana. Ni na kin ka cuta ma. Wallahi kin cuta. Wallahi kin cuta min. Wallahi kin ci amana ta. Wallahi ke kin ka sani. Ni saki mai daki na. Wallahi kin cuta min. To awon igiya ne kai. Wallahi jaki ka. Ai shawaraki ne. Wani na shawaraki. Ni ai shawaraki. A to kai awon igiya ne kin. Wallahi bakin jaki ka. Allah shi Allah kayya asha ya isa lokaci yayi masoya magana ta jiki Allah masani madaukaki ya ɗaukaka mai gidana Allah ya ƙaro arziki da dukiya mai albarka Allah ya ƙara miki lafiya
bari baki barin banza ba sukari madogaran gishiri kutu kutu bugun ice baki ci bakin turnake da hayaki kashin burburi kawanya kawanya yara sun gani suna waso su manya sun gani suna daka wawa kin ga mamman dan mai riga sanin sa ba sanin halin sa wanda bai san sa ba ya cuci ko da aka ce masa kutu kutu yake tabbatar ya ga dan mai amuni osu na ga da rigim da kaka tabbata kan fiyata kan Kayya. Dan gaske. in sa mu a bakin mu nan ba sai ka sha wahala ba. Sarki Yaƙi. yawa. Zo. Nake daɗe. Ina so ganta Nishaɗi. yawa tana Walwala. Ka je ka saka gashi. Dan gaske, dan gaske, dan gaske, dan gaske. Ashe. Atika, na ɗauko ki aiki
dan komai ba na so ta yi komai a nan gida tsinke ba na so ta taɓa ba ni za ta taɓa. Na biyu guji ɓacin ran ta ran ta ɓaci kafin dawo ki ɗebe ki gida kin gane magana ta ko? Ke Atika, abinda Alhaji yake so ya fahimtar da duk inda shaɗe take, duk inda shaɗe take ki kamo ta ki tabbatar kin kammala abincin gidan nan san wata sakuwar da fada kake aka mata man cinyar kaza ko cinyar sa ko haɓar kada. Sarkin yaƙi. Sarkin yaƙi. Na biyu ke sarkin yaƙi. Na uku, kira uku alheri ya same ni nima in Allah ya da an gani. Kai kuma yin da muke da kai da yin zu da bambanci ko ma shago na kama ma a waje kafin a samu warkan na kasasiya Atika ba ma ba kai Atika tashi ko a samu ma almajira irinka Atika a haɗa ku tana kana kula da gida. Girma gwamna ya hana bara in kuma kana so in mutu. Atika. Kai. Irin kwaƙen aljanna ku kaɗan ne. Sarkin yaƙi kenan. Na'am. Ni ko in tambaye ka mana. Ina jin ki hajiya ta. Ya sunanka na gaske yake? To sunana akan sunana sai da Larabawa da Turawa suka fasa makogaransu wurin kalmasawa su faɗa. Asalin sunana shine ake sa Muhammad لا كنا كيس خالد ابن المسعود الشقوط المتقوق يتعالى كلمة سنة في الكتاب تعالى ما في التكرون الجنقافة هذا الحمى عمد يتقيق kace zaka koya min larabci kenan. To tarihi ya nuna cewar kin san ni ba dan kasar nan bane. Garin shan nono na magashiya wabin sai ta doke baki ne tana dokewa aka ce sai an watso da wannan kasa ina zuwa abin da na fara karo da shi shine tuwo ya mai da ni baki balarabe ne wasul rilit limatin sariyatul ya taban ma'atul tamamin makasudan filike hatta al-hamad amma amadu. To shi kuma ya sunan gogon yake? Na ga yau a faɗi wannan gobe a faɗi wannan yaya gaskiyan sunan shi yake? Asalinsa ɗan ƙauyen Damasar Damasar ƙauyen Damasar ɗan uwan Hajiya Bangaci Batar ne. Kuma sunan da aka fi kiransa da shi. Tukur. Tukur. Ana ta ɗauke ba daɗi wal usul lugunsi ya ce a yi wanka a yi gyara. Wa. Tura ta rijiya ta ba. Ta ɗebo rijiya gaba 1000 aka baka. Ha? Kai ka bakin banza mummutin banza kai ne mai cewa da wani kare babare ba? Banza mai zubin kunkuru. Kai ne balarabe? Balarabe ne na? Na fi ɗan ƙwairan taba kyau. Kin san sunan shi?